Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Maraba da zuwa tashar Taura Top TV kai tsaye. Don wannan ne zuwanku na farko, muna fatan za ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da ku zafafan shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Waɗannan su ne fitattun zafafan hotunan jaruma Rahama Sadau wanda suka ja hankali a kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook, IG da kuma Twitter. Wannan hotuna sun ja hankalin jama'a da dama, musamman masoyan wato jaruma Rahama Sadau, wanda da yawan mutane ke ganin hotunan sun haska jarumar, sannan kuma suna ɗaya daga cikin zafafan hotuna da jarumar ta daɗe bata saki irinsu ba. Mutane da dama sun alakanta shigar jarumar da yanayin nau'in shigar Indiyawa, wanda mutane da dama na ganin jarumar yanayin shigar Indiyawan na burge ta, duba da yadda ta fito a cikin shirin fim ɗin su ma a 'yan kwanakin da suka gabata. Jarumar ta saki hotuna da dama wanda suka shafi yanayin shigar Indiyawan a 'yan kwanakin nan, musamman a shafinta na IG. Amma wannan shine karin farko da jarumar ta saki wani, ko in ce wasu hotuna da suka ja hankalin mutane sosai da sosai, musamman yadda jarumar ta saki hoton da mutane ke ganin ya yanayi da shigar Indiyawa, musamman jarumansu da ke fitowa a cikin shirin fina-finansu. Wane fata kuke da shi wanda za ku yi ga wato jaruma Rahama Sadau? Ku ci gaba da kasancewa da tashar Taura Top TV a kodayaushe domin ci gaba da samun zafafan shirye-shiryenmu masu inganci. Mun gode.